masa sosai. Ina su mutane ganin mu suke a banza. Yanke wutar ga. Ba ke sallama ne. Ka ga wani a gaban ka ba, da wanda jami'in ne ma kama. Me yanke wutan nefa ne? To shi ke. Kuɗi za ka ba mu. To kuɗi mai gidan baya nan. Ba ruwana da mai gidan baya. To ka bari in ya dace abin da. ta kamfani nake wa aiki ba ku ba. Ni an horan ne in aka zo ba a ban kuɗi ba. Ni a zara'ilin wuta ne zan yanki ba. To ni yanzu. Kuma ba uban wanda ya isa ya hana ni. To ni to yanzu ka bari in mai gidan ya dawo. Ba ruwana. To ai ni ba ruwana da wannan magana da kai ba. Ba ni da kunya ba. To ni to ka bari mai gidan baya nan. Ba ni magana ba da mai gidan ka zan To magana. baya nan sai dai in ya da sai a ga masa sai ka yi hakuri. In ya dawo ku to ba ruwa na dai. Yanke wuta ba. In kuma ka isa. Yan bude wa ina ka bata isa Ka ka isa. zo ka hana ni yanke wuta ba. Ni dai Dan na girman ga Allah ka yanke wutan ba ni nan. da Ka yanke wutan nan. wanda zai hana ni yanke. Dan Allah ka yanke Ba ni wutan da nan. mutunci da kuke gani na wallahi. Yanke. Wallahi ba ni da mutunci Ka wallahi. yanke wutan nan Rike dan min Allah. To in ga uban da zai hana ni yanke wuta. To ka yanke dan Allah. Yanke. Zan ga uban da zai hana ni yanke wutan. Dan iska ne ni. Kake. Ka yanke. Shekara ta 15 Dan girman Allah ka ina yanke. aikin wuta. Ka yanke wutan nan. Ni ko min kayan nan. Ban kayan aikin. Zan yanke wuta. Waya Allah! Waya Allah! Waya Allah!